zuciyar mai so ta fi son mai kulata, ita wutar su kuma ta fi son mai zigata. Ko ina aka je a ringa tunata, sirrikan zuciya ana san rufe ta, inda so da kula ba za. Mu yanzu ba wani aiki da zan bashi a cikin gidan nan sai dai gadi, domin tun da mai gadi mun taɓa hanyar zai dawo ba. To kai kaji ba su da wani aiki da ya wuce gadi. Salim, ba zan ji daɗin tafiyan nan da za ka yi ba. Gani nake kamar za mu yi kwana. Jummai, baban kwana za mu yi ba. Ki sa a ranki, a koda yaushe ina tare da ke a zuciyata. Sannan idan na je birni, a can za na haɗo kayan aurenmu. Tamshi kenan. Ka san me za a yi? A'a. Rufe idonka. Na rufe idanuna kyautar me zaki ba? Ina ruwanka kai dai tunda na ce ka rufe idonka ka rufe. Shi kenan. Ko ina aka je a ringa tunata, sirrikan buɗe jiya ana san rufe. Na zobe ne fa. Ina so ne ka dinga kallon zoben nan a matsayin ni kake gani a koda yaushe idan ka gan shi. To, na gode Jummai, na gode. Insha Allah a koda yaushe ina tare da ke, kuma ba zan taɓa manta da ke ba. Na gode. Amin amin. Tamshi kenan Ubangiji Allah ya kare min kai, Allah ya tsare min kai. Allah ya kare min kai daga dukkan sharrin wata ƴa mace da za ta kalle ka ta ce tana son ka in dai ba ni bace. Amin amin Jummai. Allah ban mu tare. Tunanin me kake yi ne? Ko ba za ka iya bane nan ka yi shiru? Zan iya anti. Ni da ni fito ne ma kuma anti zan. To za mu gindaya maka sharɗan gidan nan da dokokin gidan nan. Mu a gidan nan ba ma son ɗauke-ɗauke. Duk mutum da muka kama yi mana ɗauke-ɗauke a ciki, duk abin da kake so a cikin nan ka tambaye mu za mu baka shi. In muka sami ka da laifin ɗauke-ɗauke za mu ɗauki tsatsauran hukunci a kanka. Insha Allah ma hakan ma ba zai faru ba. Kadda ma Allah ya sa maka iya. In ka ga dama ka iya, in ka ga dama kuma. Ba na son shirman banza. Wani irin zance ne? Ai hajiya babu wani matsala. Wannan da kika gani ɗana ne, kuma na san Allah duk wani abu na matsala ba zai kasance a cikinsa ba. Na san shi ba tun yanzu. A'a baba, ba a yaban mutum. Kai dai kawai rabu da ɗan adam, ka kalle shi dai kawai. Kin bi shi sanin halin ɗansa ne? Saudat, in yi si da ke masu wajen masauki, ki ba su abinci su cin Allah kai mu gobe, za mu ƙara sa magana. Sirrikan zuciya ana san rufe ta, inda so. Kada ka yi shan cikin Allah, shan. Ita da Allah. Wuraka. Hajiya mun gode, ni ba ina koma ciki. Zuciyar mai so ta fi son. Haba Salim, ya kake wannan magana idan kuma ran sai ɓaci suka ki ɗaukan ka aikin nan fa. Haba da Allah ka dinga sanin me za ka faɗa mana. To in suka ki ɗauka ta fa sai mai ka gama kawo ban ma fara ba balle ma in ji haushi. To amma kai da ka fito nema ai haƙuri ake yi. Kafa kamance inda mota fa ta je an yi haƙuri kunkuru ma za shi ne. A wannan gidan? Ƙwarai kawo ka duba a wannan gidan kai fa kawuna ne fa. Kuma za ka sani a wannan gidan ƙaramin gida wanda ma ƙilan su ba su ci ba balle ni in samu. Haba kawo. Haba Salim. Lalle shi yasa aka ce abin da babba ya hango yaro ko ya hauri mi ba zai hango ba. Yaushe wai kai za ka zama mai tunani. Baka ji aka ce ba saƙa da tunani ya fi saƙa da zare wahala. To wannan mai gidan tsohuwar dukiya ne. Ai mu ba gidan muke wa ba. Ai dama gida ƙarami ne. Amma fa kuɗi ne jingim. Kuɗi ne a tattare a jikin bawan Allah nan. A wannan gidan? Mutumin da idan kai ka ji me ake ce masa tsohuwar dukiya, tsohon kuɗi kenan. Ba gidan bane, shi cikin 'yan uwa yake zuwa ya zauna, kada a ce yana da shi. Kada wani ya ɗauka da shi su zo a cin masa ko a kashe shi ko a cuce shi. Kai ƙoƙari ka cira ka ya fita. Kai kanka nan gaba sai kai mamakin kanka. Da haka ka zauna ka yi haƙuri. Ko
komai sai an yi haƙuri za a nema. Inda mota ta jan an yi haƙuri kunkuru fa za shi ne. Ka yi haƙuri. Arziki na Allah ne, wata ran sai ka zo kana ce min kawo me kake so ka ci ko me za ka saka a jikina nan din insha Allah. Kai abin hawa fa nan gaba da nake yawo a keke, a mota za mu yawo. A wannan gidan kawo, a wannan gidan ka duba ka gani kawo fa, a wannan gidan Salim, inda mota ta je fa kunkuru za shi ka rubuta wannan. An Allah da ba mu fa ba gidan mukewa ba, kuɗin mukewa mu ci mu sha mu kwanta. Bari na je ka ci gaba da haƙuri, ni zan je na dawo. Ka ci gaba da haƙuri za ka gani. to hai daga kauye yake fa, kuma ina neman aiki, kuma ina gaya maka wuna irin wannan magana. Kai in tsaya fa in yi tunani fa, magana da kawo yake gaya min fa, idan na tsaya na yi tunani fa gaskiya ne fa, saboda inda babba ya hango to yaro ko dutse ya hau ba zai hango ba. Don haka an ce mai haƙuri mawadaci. Ba mamaki wannan gidan da nake ta kushewa, nake ta ƙaramin gida ne, ba mamaki arziki na wannan gidan. Idan na fita wannan gidan, na guji wannan gidan, na tafi wani wuri, ba mamaki zan iya faɗawa cikin wani hali. Kai magana kawo fa gaskiya ne ba, zan tsaya, ba mamaki arziki na wannan gidan. Da an ce duk abin da mutum ya hankula to in Allah da zai cimma nasara a kansa. Don haka Allah ya taimake ni. Masu hasada Allah karka ba su sa'a, masu galma Allah ka haɗa su da sana'a, sana'ar da cikin ta babu riba. Gangara na da wa kace wannan maganar? Ina ruwanka, ba ka zo ka same ni na waka ta ba, ina ruwanka? Kai ni fa da mun baka yi mun ba. Waya kake shiga gona ta? Me ne ma ne da ban yi ma ba? Ni ma ban yi wa kaina ballanta na wani yamma, kana mimmi da baki kamar an ba tsohuwa su din maltina. Kawai ka zo birni ka waye ka samu jami'a, ɗan arzikin da muke samu ɗan ya fita shi ma hasada kake mana. Da fuska uwa an shaƙe buri. Na dai ji mu samu ma ka yi. Hai Wasu daga baya suka zo. hai an zage ka ne, yi abin da za ka. Ai dan bakin ciki tun a rigarsa ake ganewa. Kai ya Ai ba zai ma ba. Allah ya taya ma. Allah ya damu damuwarka, baya goye marayu. Tuba nake Allah. Amma ta ma kana kushu kuna jin Ya da Alhaji. Allah jin girman ka ne afuwa. Afuwa Alhaji. Ba da tuba mu tsammani ya ci. don Allah sarki gida a zauna lafiya Insha Allah wallahi. me ke faruwa ya inda maka magana kana aswaki ka fi kowa aswaki Ai hakuri Alhaji, ai hakuri. ba da sun irin wannan a wulakanci da ba da girma nan ko Ni ban san mene wa ya shiga harkokina, ban san mene masa ba, ban san damuwarsa da ni ba Alhaji. sarkin gida Ya haji Allah ya taya ma, ya haji wallahi yarumin da martani yake da bakaken maganganu. Ka san mutumin kauye ya zo birni ya saki ya a fi. ka zage mu ka zage mu mu ma da kawai muke Tuba nake wallahi. ni ko tashi cin mutunci ko haka Abin da yake gaya min tun ɗazun kenan, kana zagin 'yan ƙauye. Ka Kai gani? ba asalin ka ƙauye ba? kai Ya hakuri Alhaji, ya hakuri ya. to ba da sarri ne ba da saura kanci kawai na ba shi damansa Allah. da zama gidan ma da zan koma haka hakuri Afuwa Alhaji. Afuwa. Tuba nake. Ka iya tafiya da ni ma shi gaban shi. in mun je sabon gida kowa a bashi aiki kowa na wani sa dan dalili sarki gida don Allah dan Allah kamar ya zauna lafiya ni da kai duba kusa kai mutumin jili ne Tabbas. don Allah ya ga ganin bunu duba ɗaya kuke Gaskiya ne Allah da mu da mun to kan karji magana tuba nake. haba Allah ya taya mu, Allah damu damuwarka. Komawarka lafiya ya haji. Uban mara uba mai uban ma kai ne ubansa dan ubansa. Wani ma ake cewa daga ƙauye ya zo ya shafi arziki ballanta. Tuba nake yi Allaji. Muna nan ba wanda zai ga bayan mu, sai dai mu ga bayan mutum. A haka ka zo kuma a haka za ka fita. Ita wutar su kuma tafi san mai zigata ko ina aka je. ta ga dai Allah ya sani Allah ya gani na je neman mutum na zaga inda na san shi inda muka zauna tare wallahi ban same shi ba Hanya ko yana raye Alhaji. aha kwarai kuwa sunan shi Tanimu ne
sunan shi malam Tanimu, kowa da haka ya san shi yake kiransa. To aka ce babu, ba sani ba. Ko ba da wannan suna aka san shi ba. Saboda haka dan Allah ubangiji ya gani. Har kullum neman sa nake in bashi. Allah ya gama don duniya ne. Hayakin taba. Ka san tsoron me nake kuwa Alhaji? To zaki ja mana wani babu ne. To me? To faɗa mu. Ina gudun kada wata ranar mu gari da kwandala. Ke. To ba gashin ba. Kina magana mu rasa ko kwabo? Ba ma magana bane wannan. Kaje ƙara ga mun cewa kina gudun kada a rasa wani kwandala. Ba za mu ga wannan ba. Na dalilina mafari. Allah isa da ya ga mutumin nan. Mu mai masa dukiyar sama huta. Ajiya kamar ba mai baki ga akwai abu da ke kaza. Na ga akan turba fa nake da shi. Tunda to shikenan to shi za mu kuke saman kurkuku da yarki ko a daki kira wannan magana. To shi za mu zauna muna yi da kai Alhaji. To me kuke tattaunawa? In tashi ne? Da wata ciki? Bacci take yi. Bacci ba abu gari bane ba. Bacci ba wani abin da zai ya kara miki fa sai lalaci. Muna tattaunawa ne akan tafiyar Salim da ce zai kwana 3. Yau gashi har kwana 10 ba amu ba labari. Kwana 10? Yanzu har ya kai kwana 10? Kwana 10 kenan Alhaji. Allah sauke mu. Amin. Ashi kwanta shi dan. Kamar kyauta da sha. Duk da haka Alhaji ya kamata a bi baya a san me ke faruwa. Tunda mutum da yace zai kwana 3 har yau kwana 10. To a yanzu ku sai dai ku kuje. Amma ba da ni ba. Na ce ba da ni ba. Ko dole ne? Ku sai ku bi shin. Amma ba da ni ba. Sai ta ciki sai ku kama hanya ɗaya ga uban yariya ga wata mun zawo ta a gaba ina yake yazo mu kai mu bashi na ayon an haka da bai dace ba sam ma ba hanyar abin da musulunci ya ce ba da ni ba wallahi. To Alhaji in baka samu dama ba sai ka sa a kai ni. To wannan kuwa sai in samu sai a tuka ku a kai ku da mota ba abin da ban don wannan zan iya bayarwa amma ba zan iya cewa wai ni in tafi ba. Ke da miki ta dala ta shi yi haɗin sauda insha Allah da mu ko ina aka je a ringa tunata sirrikan. Wato ma ina ta magana nan kika dawo kika yi mun kunnen uwar shegu. Da so da kula ba za ya gushe ba.